Tima Makamashi ta faɗi dalilin da ya sa Zahra Buhari ta tsana Hausawa. A kwanakin baya can, 'yar gidan shugaban ƙasa Zahra Buhari ta fito ta yi magana da Turanci inda take cewa su a gidansu ba sa Hausa, ko za su yi Hausa sai dai su yi Ingausa. Wato tana nufin ba sa Hausa kwata-kwata a gidan shugaban ƙasa. Wannan dalilin ya sa Hausawa sun ji haushin maganar kuma sun yi ƙorafi, inda suke cewa bai kamata 'yar gidan shugaban ƙasa wacce Hausawa suka rufawa asiri suka zaɓa da bazarsu take rawa ta faɗi wannan kalami ba. Sai gashi ba da jimawa ba, yarinyar shugaban ƙasan ta sake fitowa ta yi magana cikin harshen Fulatanci inda take cewa ita a cikin jininta idan aka duba Hausar da take ji bai fi kashi 10 ba, wato ba ta da dangantaka da Hausawa. Wannan dalilin ya sa Hausawa suka ƙara harzuka, wasu na zagi wasu na Allah wadai. Sai gashi Tima Makamashi wacce aka sani jarumar wasan Hausa kuma Bafulatana ta fito ta fassara wa mutane maganar da ta yi, wato abinda Zahra Buhari take nufi a nan. Ku ji daga bakin Tima. So akwai wani dan short video da ya fita na Zahra Buhari abinda take ta magana akan yaranta. Hausa suna ta korafi suna cewa wai me take faɗa kamar ta tsane su haka. Shine nake so in fassara musu, suna so a fassara musu, to zan fassara musu. Ba wani abu take faɗa ba Aisha Zahra Buhari cewa ta yi ita abin yana bata mamaki, mutane suna ta zaginta, abin ma ita dariya yake bata. Na ɗaya ita ba Bahaushiya ba ce, mamanta ba Fulatana, babanta ba Fulatani, ba abin da ya haɗa ta da Hausa. Gaskiya ne abin da kenan take faɗa. Ta ce jininta in aka bincika 10% jinin Hausa babu a jikinta, shi ma sai an bincika, in an bincika kai kila ma babu ma. So don haka bata ga abin tashin hankali ba, ita ba Bahaushe ba ce, ita dai ta san 'yar arewa ce, sannan kuma ita 'yar arewa ce, ta ce ta san ita 'yar arewa ce. Yawancin mutane Fulani ne amma ba sa to sai dai mu ce Allah kyauta kuma a kiyaye harshe. Mun gode.